sun tebo mu da kowa sun tebo mu san kowa ba mu ko da muka san Allah muka san Muhammadu Rasulullahi muka buwa muka bu uba billahi wal azimu ba dai mu can ba sai dai ajiraye mu sai ta Allah waye su bai koshi ba waye bai su ba gaba daya ina muhasadan ina munafukan ina yan uban ina masu bi ta da kullun ga inda Allah ya kudrata sa da kome kyauta da bakin ka tafila haka za su gani wallahi haka za su kyale ka bu uwa ka bu uba ka bu Allah ka bu Muhammadu Rasulullahi billahi wal azim sai an jiraye ka Allah ke yi kuma ya riga ya yi muka bu uwa kuma muka bu uba yau ga sakayyar biyayya kowa ya hakuri ya juriya wallahi sai an bi shi alfarwan manzon Allah bayan ka ba za ta yanke ba haka muhasadan za a gani kuma wallahi haka za a kyale nan gani nan bari dumaman mayya